ka bude yanzu doka yanzu duba ba za a bude da yawa ba za a buga kwallo kamar kun iya kwallo ba ce wani zai kai hanyar kasuwa a yi bashi nan dama ke dan matso ku uku ko dan matso yayi to kalla can layi karka wuce nan kai ma karka wuce nan sarkin ka ganda ma ka shiga guta ba ne wa aya bari mu fara rike karka da mutum da zibiya hudu yayi mana ayi hudu yayi mana guda sarki mu yi hudu shi zai gaji da wuri ina so fese sai to ku sauka fita bari ku guda kun yi zama sai waya aje to waya shi zai gaji da wuri ka ce wannan mu je mana a ba wa ne kai ko duk wanda ka ba to get the ball Aje kenan a kara baka ko a ba wani Kuma wanda zai sama da ke ba to aje mana ba mu je wanda an sa kullu a hannun shi zai fita wani sabo zai shiga an bugo kai ma ka cire slippers ba za ka zo ciki ba shi ba jefa kowaye Work outside and what is the situation? Okay, why is this there? Yeah. Okay. Bana so kun bude da yawa ai sai ka san shi ba aiki da gida ba. Ka buga kaɗan da zuci. Ai ba ha. Kai, da na abba. Saboda takalmi. Wani ya tsaya nan. Ka ji wani magana. Ka ce baka yi abba ba magana ko takalmi ba. Domin iya Ya ce takalman da ya ce. Ka cire glass ka mu. Kai, ni ba bai yadda ce ka iya ba wanda ya iya ba. Get go. Wani ne ya shigo kuwa. Barkai ba ta kalmi. Sai da takalmin ka ne. Cizo na zai yi saba yi. Gare na yi na jin magana in na ce ba mu zo nan mu yi rikici ba. Sarki abin da kuma za ka mai ga kai na. Kai. Shekiya. Shi fa dole sai ya rika. Assalamu alaikum. Sai ya rika ta a sasan nan ya tsaya.
ai ba ce yayi kokari ba ai sun bude daban da wancan kuma ya fara gajiya dagawa ne inda ba ta dagawa fara gajiya ne haka ba yo kana dagawa ne da kasa ne zai kama da dagawa ne suke yi ne sarki gaskiya kai kokari o zan mu kara buga mutu na sai wannan abin ba karen gargajiya ba gaskiya ka dan bar shi saboda mai wanda yake ji gaskiya ba da yake ji ba ai kafin mu zauna ka tambaye sarki ni ma na gaji tun daga gida ne mun fara buga kwallo tun daga kai gaskiya tun daga gwari mine gaskiya kan ne ya kokari wallahi wallahi ya kokari ai wannan bashi wanda ya ci a hannun mu zai iya biya ba Bani zo ka shiga to aya ka bude yanzu doka yanzu duba ba za a bude da yawa ba za a buga kwallo kamar kun iya kwallo ba ce wani zai kai hanyar kasuwa a yi bashi nan dama ke dan mazo ku uku ko dan mazo yayi to yayi kalla can layi karka wuce nan kai ma karka wuce nan sarkin ka ganda man ka shiga kuta ba ne wa aya bari mu fara rike ko ina zuwa karka da mutum da zibiya hudu yayi mana ayi hudu yayi mana guda sarki mun yi hudu shi zai gaji da wuri ina so fese sai to sauka fita bari mu ce guda kun mun gama sai waya aje to waya shi zai gaji da wuri ka ce wannan mu je mana a ba wa ne kai ko duk wanda ka ba to get the ball aje 1-0 kenan a kara baka ko a ba wani Kama wanda zai sama da kema baya to aje mana baya mu je wanda a sa kullu a hannun shi zai fita wani sabo zai shiga an bugo kai ma ka cire slippers ba zaka zo ciki ba shi ba jefa kowaye
Work outside and what is the situation? Okay, why is this at? Yeah. Okay. Bana so kun bude da yawa ai sai ka san shi ba ai Ka buga kaɗan da zuci. kai ai ba ha Kai, da na abba. ai saboda wani ya tsaya nan ba ji wani magana da ce baka iya ba magana ba takalmi ba domin iya Ya ci wata kalman da ya ci. ka cire class ka kai ni ba bai yadda ce ka iya ba wanda ya iya ba Kare na yi na jin magana in na ce ba mu zo na mu yi rikici ba. Sarki abin da kuma za ka mai ga kai na. Kai. Shekiya. Shi fa dole sai ya rika. Assalamu alaikum. Sai ya rika ta a sasan nan ya tsaya. Ai ba ce yayi kokari ba. Ai sun bude daban da wancan kuma ya fara gajiya. Kana dagawa ne, inda ba su dagawa. Ya fara gajiya ne. Haka ba. Yo, kana dagawa ne da kasa ne zai kama ta. Dagawa ne suke yi ne. Sarki, gaskiya ka yi kokari. O zan mu kara buga wunci. Na san wannan abin ba karen gargajiya ba. Gaskiya. Ka dan bar shi saboda mai wanda yake ji. Gaskiya ba da yake ji ba. Ai kafin mu zo na ka tambaye sarki tun daga gida ne mun fara buga kwallo. Tun daga kai gaskiya ya Daga gwari mine. Gaskiya kan ne ya kokari wallahi. Wallahi ya kokari.